Samha Inuwa, asirin ki fa ya toni wannan karan kina ciko. Kai ka gana ma kama da irin waɗanda suke yin ciko? Kin ga Samha Inuwa, ai ba haka kawai na faɗa ba sai da hujja. A hoton da kika saki ne na ga alama. Ka kalli hannuna kawai in ka kalli wannan hannun nawan. Kaga ai akwai tsoka a jikin shi, Alhaji. Gaskiya ne wannan, kuma na kalli hannun naki na ga akwai tsoka sosai. To, kai lissafi ya bayana zai kasance ya gabana zai kasance. Samha Inuwa ban ji ba, dan ƙara maimaita mun me kika ce? To, kai lissafi ya bayana zai kasance ya gabana zai kasance. Gaskiya ne Samha, kuma wannan maganar taki gaskiya ce. Duk abin da babu ruwanka a ciki karka sa kanka. Haka ne Samha, amma har yanzu fa ina kokonto kina ciko. Wallahi idan wani ya ji wannan maganan na rantsi da Allah cewa za a yi hassada ce. Samha Inuwa, babu wata hassada, kawai dai ina so in tantance wai shin da gaske ne kin yi ciko ko kuma baki ba. Kalle ni da kyau, in kaga ciko anan sai ka faɗa. Gaskiya dai na ga alama kamar kin yi. Hannuna in ka kalla, ai kaga hannuna, ya kaga tsoka, Alhaji. Kin ga Samha, to shikenan, mutane za su tantance mana wai shin a wannan hoton akwai ciko ko kuma babu. Mutane muna jiran comment ɗin ku, wai shin wannan hoton da Samha ta yi ciko ko kuma ba ta yi ba. Muna jiran ku a comment domin za mu tantance mu ga wai shin Samha ce da gaskiya ko kuma mutane ne.